Masu kallon mu assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan zaure na Rumbum Dariya. Yau ma kamar kowane mako tare nake da gogayen naku wanda muke tattauna da su a cikin wannan zaure. Ina tare da Abdullahi Baba Dantse da kuma Salisu Umar Jarumin Iya. Baki zan ce ko kuwa abokan zama ku yi? To kai gidanku ne nan? Ya, to ba zauren Rumbum Dariya ne. Harka ne ka san shi wannan da ta yaji. To sai aka kasa cewa da kalin Alhaji. To sai aka ce sai ce wai maka ta tafi yaji fita yi. To Abdullahi Baba Dantse, Allah ya bake ga Shehu. ka san lokacin da zamu shigo da kai cikin wannan zaure na Rumbum Dariya. Akwai wani bayani da ka fara yi mun. Na'am. Wanda kake cewa sai Salisu ya zo zaka karasa shi. Na'am. To shi nake so ka dora mun da shi. To ai bayanin da na baka wato ka san sabga ta almajirai. Yawwa ka gane? Shi almajiri har kullum in ce malami kenan na shiga garin. To Yawwa. Ka san a shar'ance da malamai suka faɗa a tarihance kuma ba wanda ya kai su hasada. to haka ne. Ni dai ba ruwa na. A'a ba shi yake faɗa ba. Yawwa Ni me? Ba almajirin ba. To abin har ya kai haka. to gaciya da yi. Ya wai to shi gaciya ne ba almajirin ba. A'a Salisu ai to gaciya yi. In dai wannan ne kuwa ba sai bugi kirje shi almajirin bane. ta baki abin da dan sanda ce karin kai gobe mana tsoron malamin yake ji. Eh Yace karin kai gobe mana ya san shi. yawa. Sai ce ka ga shi ne kai ne waye ma kai gobe ne. Sai wallahi yau za ka mutu. To ka ga ne ko? Su biyar ne. Duk irin magana su Allah da hikima yake. Wato su biyar ne abokan juna ne. Kin kama sunayen zan yi saboda wasu sun rasu kuma sun yi fice. To Amma suna magana nabu. su ne su malam Suna magana da hanci. Nabo ba shi ne ka san Okay, au to ai da wannan mako a cikin su. Wannan ya sunan sa ne. shi ne. In ka tambayi irin waɗannan yara ka ce me nabu. Su ba sani ba. Dan shekara 40 da sauransu bai san nabu ba ma. a da shekara zai isa Na ba nabu. shekara 40. Yawa nabu zai isa nabu. Amma yanzu ai babu su. Yanzu in kai haka idan ka tambayi nan barin ka Ina ce zuwa. me nabu. Tun na da ne ina nufin yanzu ai masu tasowa ba mu so. Akwai nabu. An ina Bari kake zan baka ganin labarin nabu. Kai dai babu labari. An ci ne. Yawwa to haka suke ka gane. To dukkan su suna da nabu. To So yanan malaman. To shine hasada da na faɗa haka ne. Kuma suna kai wa junansu hari. Ni na rasa dalili abin da yasa irin wannan. Kishi ne. kishi ne. Wani ya fi wani danka. Saboda in tilawar ka ta fita waje. Kuma wai a karatun ma sai a yi. Idan ka nuna masa gyara ya abin da wallahi sai mutum ya kama ka kare. Kuma sai a kyale ka Kamar ɗan Ya yaro san da- ba yi. Ka karanta Qur'ani ba ba daidai ba. daidai ba. Kana ji ko? Wannan kullun na miya ya shigo masa da sauransu. Kayya in aka zo aka zauna sai ina masu shiga da rago a feɗaɗe. A rago yawa kamar kusun kusumi haka. Yawwa kamar kusun kusumi. Sai ya zo ya zauna sai ya ɗauki kafa ɗaya sai ya ɗora kan ɗaya kai. Zo. A nan sauke sai a cinikin nan sai a sassare rago sai a ɗauka sai a kai gida. Sauran na kallo. Kamar kanana. Su mala isu gunki yo ka ji na shiga Mu je ai da ma sai ai ke zan nuna nan haka ai. Yawwa. Kenan kullun sai a ga ya kai rago kuma in an zo an shige da wani a soye. Kai sauke. Ko ne masa babban naɗi ka miƙa ma. To ashe wannan al'amarin yana ɓatawa. Ya damu sauran. Sai fa ta haɗu su. To a gurguje nake so in kawo mazancan. Alai ka san suna da koma hare-hare a junansu ta ƙasa. Dama. Yawwa. Shi sa da a gaskiya ba na ganin laifin malamai don sun yi kisa. Amma sai dai ba a gaskiyance ba. To. In na ce a gaskiya kuma na shiga wani al'amari da Allah zai kama ni saboda ya haramta kisa. A gaskiya wani lokacin malamai ba na ganin laifinsu. To. To ai hawa kawai Kaji ake zai yi ba kwana. daidai ba. A'a kai dai mu je tai. Kwana Ba yi so ko? so yake taba wani. Aka hau wannan alaji al'amarin nan fa tun ce fa nan yana kawowa ana kawo gida sai da ya zama to abu babu. Subhanallah. Kaga ya talauta shi kenan. Ya talauta shi. Yawwa. Ka gane kullun suna buga shi ma sai gane sai hare-hare. To shi harin ɗaya ya fi ɗaya ƙarfi. Saboda ya taɓa zuwa ma ya hau na gidansa sai ya karyo haka kamar zai faɗo. Sai ya saki abin jakin biyan nan. Dam ya daɗe kafa. Kuma ya faɗo din. Ya faɗo din. Gani ya kamar zai faɗo to kaga dai hare-hare ne. Alhaji faɗa ya riga ya shiga shi in ya kai masa nasa yana da kayan kakkaɓa. Yawa.
yawa kamar in an kai misali in kana da makarkadi dole kasar ka ta zauna lafiya yawa kana ji ko har yau gobe jibi gata abin ya isa alin sai da ya tsiya ta wannan malama amma duk da haka nan ya kankade wani shi ma ya kai mai to ka tsahan ya rasa yadda zai yi ran nan sai ta Allah ta kasance to shi ɗaya malamin wannan amma ba harin wancan bane dan bai isa ba mai karfin yawa karfin sai ya rasu to ana zuwa sai ku aka ce malawa ne ya rasu alhamdulillah Allah da su abin ci gane ba dan ko silifan nan to ka samu su takalmin ga maku sai ku an dan silifan madiya su ne sai ku fito ya tsaya kan kwana alai ka san da ana tafiya ana salati an dako gana ga man sha kwana za ka tana rangaji la ilaha illallah to shi wannan ya to ya ji ya tabbatar sai ku da ya lade ga ai shi ne kace yace yau wani su aka ce shi ne ce ya shi zaki sai ku ya saba riga ya zo ya tallafi gawar shi ma tallaba yake yana farin ciki ana tabbata la ila sai aka zo aka kawo nan makabartar abutuwa nan aka zo aka kawo gawar aka zo aka aji alhaji aka yi mata sutura aka yi komai aka zo lami la ilaha illallah aka binne aka gama ka san makusanta sukan tsayawa bayan an tafi babba gace ka san sai yayaye da dangi sai su tsaya ana zuwa ana ta gaggaisawa to ya tsaya yana wajen ana Allah sarki makotansa ne wallahi gashi nan abokinsa ne ga sai tsaya tsan ga ba amma shi rana sai da aka to aka da yaje sai yo kwana sai dawo wajen kabarin sai da sai sami shi yana buga ba kaga ba su kallo za su gane cewa rashi yayi tausayi kai yayi rashi mala ha mugu Allah tsine ma albarka mala dukkan talauta ni tsine na rasa yadda zai yi da kai shege sai da kame da ni na kasan kashin biri wallahi da kyan nake yin ba Allah tsine ne kada Allah ya ma albarka matsiyaci shege kace sai kaga bayana gashi yau na ga bayanka ka gane ko ya ce kada Allah ya baka bakin mai da jawabi in mala'ika ya zo tambaye ka haɗa ka da bakin wala kiri shagi in ɗan tambaye ka mara baka ka ce bai sani ba Allah ya tsine ba albarka sai taka wajen kan tun da muna ta jiran ka zo ka ba mu kaya ne ka je ka yi zaman ka hayya ka ajiye ne idan zaka sai taba sai ka yi harajin dina samu mana gaskiya ba na wa da bashi yanzu in dai baka da irin ne ban baka ba in ka gara mun kawai in ka gara mun ita kawai dan bin adama ma ji wallahi ina bin sa kudade tun na baya bai sallame ni sai Allah ya sanar ya wallahi mu guda din tugu yawan dan dawo ne kai sun irin ne sai ya hankali kai mutu Assalamu alaikum. Kai da Allah ware inda mutanen nan yan kwamiti suka yi ram da kai kayi bacci ka zo ka yage kar ka ja mana kaddara. Wai kuwa mu ba ku da shashayen nan ba? To kana ba mu na ci ne inda katifa ta a gidanku ka wallan ita ta taga. Ka yage da Allah kar in sa su yi maka aiki. Mutane kawai zo su daga ne don ka je ka musulunta kawai ka sha guda wani koma yanin da muke yi. Kawai in za ka sha mun ba ka sha ba sai da yin mazaje ya ake ciki ne cau an rasa ne ya ake ciki ne waje magana na ji kuna yi ne wai wani yaro ne wai shi saboda yan kwamiti sun yi ram da shi ne wani ne ake kiran sa wai shi mai onga a nan ofisin dan kwamiti wai sun hana zaman majalisa kenan to wai isuwa yan kwamitin yan unguwan mu ne fa area ne
shi ne za su hana mu ji daɗi. To ba onga ba ni gishiri ne ni ba wani waye kai yi min kilan nan da Allah dan taɓa. Kullum sai dai ka zo ka siya dan ne amma kila kai ba ka iya siya ba gaskiya. To kai ka san garin ne yayi rumfa ba. Gaskiya ban ƙara ba ka iya wannan. Ba matsala barin dan taɓa su. Me ka kana? Makarantar Islamiyya ma ni zan tafi. Da taba a hannunka? Ajiya suka bani, ruko suka bani wallahi Allah bai. Kuma shi na baki na kaje in na sha Allah tsina. Mu je ofis zaka yi. Ku ba ni tambarin wake mazan jiya. Yanzu zan wake mazan jiya. Amma bukan na fara zan dan tsaya. Allah bai da Allah ko dai dan yi ma wani abu ne ka sake ni dan Allah. Kai. Da guruza. Hatsari kai ne? Wani hatsari yayi? Kaga shi ne shan sholisho, wiwi, satar kaji, satar awaki, agwagin mutane ma bai bar su ba. Ka ga nan agwagin gidan Malam Shehu gaba ɗaya tattare su yaran nan. Gun yan kwamiti na kawo shi. Baba anya kai ka haife shi kuwa? Ni na haife shi, ɗana ne. Gun yan kwamiti na kawo shi, tarbiyya suka bashi. Tunda ni ya gagaran Allah mai yan kwamiti albarka. Baba anya ba gola bane ba kuwa? Wayyo Allah jama'a ku ce mai. Inna wa inna ilaihi raji'un. Ta kashe ni jama'a. Ku kawo mun dauki jama'a. Wannan dukan ba a rabuwa boko ne. Ku kawo mun dauki dan Allah. Wannan mala'ikun duniya ne ko na ciyawa. Dan Allah ku yabe mun. Na duba ba zan tsara wa jama'a. Wayyo Allah jama'a. Madagwal? To ga wata ekila ka karasa. Karɓi mana. Muna lafiya ya kokari alhamdulillah to madalla na ce bari in kawo ma ziyara ta musamman ka san shi wannan zaure naka na'am ina son zuwan shi gaskiya ko ba komai nakan ƙaru da labarai musamman irin na da wannan gaskiya sannan nakan yi nishadi in yi dariya har ma in na koma gida ba matata labari da 'ya'ya masu masu dariya to alhamdulillah yau ma ka zo ka same ni akwai dan garwashi da nake fitowa da na jin dumi ba na jin dumi to yau kaga babu shi ai da dan dumi yau da dan dumi garin amma kaga yanzu shekaran jiya ai kaga kasko uku ka tarar saboda hazan da aka yi na shekaran jiya ya tayar min da hankali tunani da dinga ma jaura ce ta shige a ranar ni na fito a matsayina na liman muka zo muka nemi masallaci muka rasa saboda sanyi hazo ya lullube masallaci ba a ganin sa sai da muka gaggayyato matasa abin da ya sa muka makara kenan muka yi ranar sallah asuba bata samu akan lokaci ba muka ɗebo matasa aka zo aka ɗebo tebura aka dinga saran hazo ana tara shi a gefe ana saro hazo ana kakkabo hazo ana yayo hazo muna tara shi a gefe sannan muka samu damar da muka shiga muka yi sallah kai an zambada hazo kuma da fa nayi kaki na tofar saboda tsabar sanyin da aka yi ranar kan ya je kasa ya zama kankara sai ka je kangararar majina ta zama kankara saboda sanyi ya zama snow da ta kasar tura irin wannan subhanallah ai shi sha'ani na ubangiji duk irin waɗannan abubuwan in kaje kar ma ka kawo wani tunani ji kawai aji ai suna nan da yawa abubuwa yanzu yaro idan na fara gaya maka irin waɗannan labaran ban dariya da labaran abubuwan mamaki da aka yi a rayuwar nan sai kaga kamar kirkira ake a faɗa kuma duk an yi to ku da kuka kon biyu kun ga jiya kun ga yau saboda tsaba shekaru fa wani lokacin idan na yi tusa sai dai ka ji ta ce miladiya to kaga yaro ai irin waɗannan abubuwan duk yanzu wai baba kai sana'a ka ba gudana kai da watan wani abu da zai baka mamaki zafin nema baya ka samu da sana'o'i da ka sani na rayuwa na ji da ƙarfi da wanda za a ɗauka a ka da wanda za a tura su a fura da wasa da biri da abubuwa iri-iri wanda nake in kai abin nan za a ga za kai kuɗi ba wanda ban ba amma dai har yanzu ina nan ba kuɗin arziki guda ɗaya Allah ya min na jama'a ina da jama'a ta ko ta ina Allah ya bani jama'a kaga lokacin da ina aikin tukin mota watan Malam Ali
don ƙasan nan ina gaya maka na kafa tarihi. Ni ne direban da za a yi min lodi, doguwar mota ce sai an take ta da kaya bulhodi, in ɗauke ta in zumbuɗe ta in yi bacci na san raina, mota kuma tana tafiya, mai na ya ƙare a daji, in yi gyatsa yadda zan ji na ƙoshi haka mota za ta ƙoshi da mai. To wannan wani sirri ne kake da shi? Addu'a ce. Akwai wata waka da ka taɓa yi min lokacin kuna tuki ta irin mawaƙan da ko za ka ɗan yi wa masu kallo su masu ɗan ai waƙoƙin makaho ce ne na fahimta. Ai kai waƙar a'a ba wannan da muka juya wacce akwai wata waƙa da za ka ga kana yi kana bubuɗa kamar ta farauta. To zakin maza? A'a waƙa ce ta makaɗa na da. Makaɗan gargajiya. Irin makaɗanmu na gargajiya da aka yi. Ina tunanin lokacin da kake tuki lokacin ka saba. Lokacin wannan a wannan lokacin na saba da wannan irin waƙoƙin. Ina ga waƙar dai da kake lokacin ta ɗan anace. To shi watan marigayi ɗan anace ya shahara a fagen waƙoƙi na gargajiya na Hausa. Kuma mutumin ganda ne ta jihar Sokoto. Shi ne mai yi wa barayi ta waka? Wannan shi ɗan dambe yake waka, shi wancan kuma gambu ne. Shi ne mai yi wa barayi waka da 'yan caca da 'yan sane. Ka san shi rukuni na mawaka iri-iri ne, akwai makaɗan 'yan kasuwa, akwai makaɗan maza, akwai makaɗan nishaɗi. Kaga irin kamar su wannan bawan Allah da ya rasu dan maraya, ai kaga makaɗin nishaɗi ne, kamar su dan matawalle don makaɗan mawaƙan nishaɗi ne. Kana zuwa ga raya yanzu? Wani lokacin ba na gaya maka ni da kaina idan na farka irin tusan nan, ka san ita riba fitsari tusa, in har ka tsuguna za ka yi bawali, to in kai tusa shine kai ci riba, amma ba kai tusa ba ka ci riba ba. To wani lokacin da na tsuguna zan fitsari da tusan nan ta kwace sai ka ji ta ce ba. Masu kallon mu kun ji yadda ta kaya a wannan zaure namu na Rumbum Dariya. In Allah ya kai mu makon za ku sake ganin mu yadda muke cip din nan domin wato ƙara shakatawa da ku a cikin wannan zaure Rumbum Dariya. Kafin mu rufe shirin gaba ɗaya bari mu tafi da nishadi.
ga har rana ta yi. Da an zo yanayin ruwa kwatsam sai ka da sanyi. Farar rana za ta zo, bakar rana za ta zo, gobe Allah ya fi. Ina kuma yin tsokaci ga masu biya mata. Amana ce 'yar kabin ka to kai mata gata. Ka bata abinci da sutura kai mata gata. Akwai rauni gun iya mace magarabta ta. Rashin lura ne ya sa iya mata wahala kamar 'ya'yan bayi. Akwai matsaloli da suka ja yawon banza. Ki dora waɗiyar ki goro ko tallar baza. Akwai matsaloli ga masu yin ɗinkin banza. A yanzu ana ƙin a haifi mace sai maza. Idan ka tsare ya mace wajen tausayi ko mace wajen riba ta fi. Akwai wani ɗan tsokaci da zan zawarawa. Abin tausayi ga kada a rana da gishirwa. Idan kuma ya shigo ruwa ya zo kama barewa. Ina za a haɗa bazawara kuma da budurwa. Ki ɗauko mai ƙaddara rashin aure matsala zaman aure ya fi. Akwai kuma namijin da baya jin tausan mata. San haƙƙi ne na rabbi sai ka yi mata gata. Idan ka gyara ta za ta zan babu kamar ta. Idan ka ki wallahi za ta zan berar mata. Kai ƙarin aure da ke ki mishi bore ku dai gyara ya fi. Samari ku bar shaye-shaye mai juya kwakwalwa. Mu kama sana'a mu daina karya ga budurwa. A daina da bayan ziriki mata zama yawa. Mu kama karatu da ilimi za ka fi kowa. Mai san zarce sa'a uwa da uba zai yi wa biyayya sai ya fi. Dan Allah gwamnati a taimaki al'umma. Ruwa ilimi lafiya muhalli domin zama. Tsaro da wuta gwamnati kasar mu akwai dama. Ina son Najeriya na canza ba dama. Tare da Hausa da Igbo Yoruba Najeriya ƙasa za ta yi ƙarfi. Mu dinga tuno mutuwa tana nan kan kowa. Sarki mai kuɗi da malam mai baiwa. Akwai tarihin mazan jiya sun bi kushewa.
dan kaga kyakkyawa. Ni da dabarar mu babu Allah shine yake mu dai gyara yafi. Mu kama marayu da Allah dan ba su da ƙarfi. Mu ƙaurace kalmar da za ta zamto mai zafi. Mu taimaki bako mu bashi dan Allah ya fi. Mu zauna mi shawara da juna mai ƙarfi. Jita ina bar ku karku da muku yi addu'a daɗin can ya fi. Sha'awa dai ku duba tsarinmu na baya. Akwai harkar kasuwa gari ne mai baiwa. Sarautar ma'ana batun ta kogon turawa. Akwai mata masu kyau daga zaɓin kowa. Tumbin giwa muke mu amsa dukan tambaya a al'adu mun fi. Komai muna da namu murhu da tukunya. Sutura muna da tamu mun iya yin kaya. Miski muna da shi da fele na amarya. Kiyo daɗi gare mu tatsi cikin ƙwariya. Min kira miri ne, min jima mi gini mu karɓi halaki yafi. Muna noman rani. Kayan gona da an fitar wasu sai birni. A Hausa muna yin tuwo da dambu da tubani. Karatun allo da ajimi kuma mai darni. Saraucin iri-iri a al'adun duniya ta Hausawa a tafi.